Alam Lamus Saburi shi a shugaban telolin duniya. Don shi Fir'auna da ya gawo ta matsayi ne na Ubangiji bai kamata a ce yana sa tuwahin da bayi ne kasa ba. Sai ya zamanto Fir'auna sai ya ce a yi mai tuwahin da idanu ba su ganin su sa su ɗaya a gai. To shi Alam Lamus Salbi sai ya yi mai su wannan kwamfawon kissar. Akwai shi ma rubuce cikin littafi. Sai ya zo ya cimma Fir'aunu. Ka gane wa mallahi da 'yan majalisa ta su Hamanu Kabinet suna. Shi haka sa mai Fir'auna kayan. A kashi kama ta shi ɗan kuma wala ya babu kayan da to da su nuna mai ɗaya irin Allah ya taimake ka to hankuli za ka yi don kayan da ice can not see it irin ba a ganin su yara na wargen ƙasa za su wucewa sai yaro ɗaya ya ce unzuru ila maliku ka gane a yi dibi zuwa ga masaraki wajen dare ya to sai fir'auna ya gano lalle wala shi na fir'auna shi ya fara kawo fursalat a duniya. Furut salad. Awo. Wanga da muka ci ga abinci. Allah da dawa ya ce ina Alam Lamus Salbi an ce mai gashi sai ya kira wani wanda aka ce ma dan Ma'ul Himri. Shi kuma shi a shugaban masu kayan alatu na gehen gidan Fir'auna irin kayan itatuwa. Dan Ma'ul Himri. Awo dan Ma'ul Himri ka gane. Sai ya nuna mai cewa a ɗauki wannan mutumin a je da shi a sashi cikin furut a niƙe mai shi a kawo mai shan haka an kai wala don gane irin azabar da zai bai duniya haka ne kuma an kawo shi iri ne zai sa wa waye ta zandar cikin gari ne yana matsayin ubangiji ai ya mai renan wani yanzu MC ka ba wa labarin da baka taba ba kowa ba wanda sabon labari da wanda kowa bai ji shi ba yanzu to akwai wani labari ka gane irin wake adda kawaruwa yanzu garin Abala kaga yanzu Najeriya ana wama da yawa ko ya kazatan kowa ya sani kuma ba wai muna ganin layin shugaba Buhari bane ko minista ma in za a yi gyara sai an sha wahala ina ba da gaisuwa to shi wannan garin mutumin ya kawo korafi cewa wallahi ana cikin yunwa ta bala'i saboda yanzu haka haƙwariya aka rawa ana da tunta wannan garin da an ka waɗa ma Abala can aka gina zinari wa za a ga mutum da zinari wala ya girman karakuni ƙololo bungu na zinari amma abin da ɗaya ka so ka yan maimar hengida na ruwa guda ɗaya ya tsotsa saboda halshe da ya kanta shi ƙayaran amana na wannan wallahi gare yanzu ruwa sun yi komi zama bala'i in kana da duro guda na ruwa you are most richest in the whole world wannan garin nasu kace kwakwalatin ruwa kan ba mutum shi yana ya baka gungun zinari ne baka wanda ya girman kara komi wallahi marhi kokon gida mi sunan garin mutane aka gani ha Abala wace kasa take can cikin yankin Bambamba Island City wani yanki na duniya Bambamba Island yana ganin gehen yammacin gana na akwai nisa daga nan akwai nisa ana goma ta kai ta kwana na kana ta kwana 6 sannan garin su gaba ɗaya ba su taɓa ganin mota ba yanzu ka taimaka Malaysia ka dawo to kwan maka taimaka Malaysia ka dawo daga ce wannan garin Kannuwa amma mutane na zuwa suna da ƙarfin arziki akwai arziki garin ka gane amma babu ruwan sha sannan hamada Allah ya musu mai bala'in yawa diya bayani ka gane mun te can garin da mu da su zauro ka gane kai ka te can Abala da mu da su zauro mun ka te don ganin su kai ƙarya na